sayyidina Mahmuda Zahra'una na Farida sayyidina Mahmuda Zahra'una na Farida ya sayyidina manzan Allah Zahra'una na Farida sayyidina Mahmuda Zahra'una na Farida nake nema ya zara ugani da koko bisa izinin begenki kaina akwai shi da sanko ki ban bagire a cikinki ni lamuni ni karogo Allahu na safar ko kan izinin kina na Farida sayyidina Mahmuda Zahra'una na Farida Allahu ka ƙara salati marar harafi ko sauti salati ta sabati ka sufana da dukkan notin halittun ilahu walida hada shi da alayensa da dukkan matayensa Allah da duka masu biyarsa balle tsokar jikinsa Zahra'una na Farida sayyidina Mahmuda Zahra'una na Farida kafin da na sai na kai gaisuwa ga jikokinta Zahra'una na Farida Ahmad Tijani da ya zan fardin cikin mabiyanta Zahra'una na Farida Barhama Gautullahi da ya zan hadimu gare ta Zahra'una na Farida cikin 'ya'yan mai zanguna ni na san ta Farida ku bari in miƙa tahiya gun walidin mabaruka baban sai da mardiya mai rarraba mana harka baban sai da aziza ya ba mu iri mun shuka shaka da mun san sai mun same shi inda Farida Farida ta yaga faridi da ita Allah ya radi ga asisan da yau dibin kushi abu Farida da rabbi ya ce mai abutar ya bai wa Muhammad Kautsar da yadda karamcin Kautsar sai ya ba shi na Farida Farida ta mai gurbin annabawa karkai rabi duk wani zaɓaɓɓen rabi na ne gana na Farida dukan wani bawan Allah babba a waliyan Allah kaɗe da kila wakala ya gwani na Farida manzanni kakanni ne waliyan jikoki ne munta idan baba ne waye kai na Farida faɗar ulama ummati da wa za kai mata noti ma'ana yi faɗin
cikin daga sauti jikokin na farida. Ka bar maganar annabta wannan sai da babanta, bancin shi duk annabta na kasan su farida. Dukan manzo ko annabi da su Allah ya yi mazubi, har ya zamto abun bigu al'ummar shi ku shaida. Sun dau ahadi da tabara da sun ji zuwan muktara, su zama mabiya kuma yara gun walidin su farida. Wayya yaran babba zai furce 'ya'yan babba, balle a ce kuma babban muktaru ne da farida. Ku lura da kobar gwansa ji yadda ake rububinsa, don annabi ya ɗora sa to bale diyarsa farida. Kai ko takalmin annabi ya furta duk wani adibi, yau balle tsokar annabi ta cikin jikinsa farida. Kowa sona na farida shi ke kaunar Mahmuda, maki gana na farida shi ne makiyin Mahmuda. Ai da sirrin babarsa ne wannan zancen manzonmu ne, ita sirrin wane ne ku yi hankali da farida. Tsokarsa ce kuma babba in ka taba shi ka taba, da Allah bai fito ta ba daga ciwa zai ga farida. In kau har za ka ganta sai dai kau ka ga babanta, ko yanzu ka sanya fahimta ai ba canji ga farida. Sifar su guda da ma'aiki, halin su guda da ma'aiki, bambancin ta da ma'aiki ita sirri ce ta Muhammada. Shi dai an san namiji ne manzo kuma annabi shi ne, ita ko sirrin menene gano haka sai Mahmuda. A dan haka Aisha ta ce idan na ji zan ɗan rikice da tunanin annabi sai in ce a kira min na farida. Gare ni yawan kallonta na hana kewar babanta, in ji Aisha antinta wa za ya gane farida. Tunani da ya kusan Siddiqu yana tawon Hassan, gaban Sayyidi Aliyu sun murmushin da ya fi ibada. Siddiqu ya ce Hassani shabihun ne bi nabiyin la yashbihu bi aliyin, dan girmama na farida. Rabon Umarin ya bauɗuwa ya baiwa ɗan samarar yawa, ya ba Sanaini mafi yawa dan girmama na farida. Abdullah ɗan sai ce haba ya wangara yake baba, matsayin guda ne an ba sa mafi da ni aka bada. Umar ya ce baka kai su ba sun fi ka uwa haka za uba, Aliyu ne nasu uba mamar suna na farida. Sai Abdullahi ya sare ya yarje kuma ya jure, dan ya san ko a kwararewa za ya cimma farida. Sanin darajar su ya sa Umar ya ce wa Aliyu ina bidar auren Ummul Kulthum yar sadar muna na farida. Aliyu ya ce na murna amma na niyyar ɗana Abdullah ɗan Ja'far na so ba yar na farida. Umar ya ce Aliyu ta ba wanda zai aure ta, kuma wanda ya san darajar ta tamkar ni kai ke shaida. Aliyu ya ce na baka, Umar murna hada kuka ya ce ni ma na haɓaka da auren yarna na farida. Ya ce buri na ya cika da auren jikar mai maka, ni ne sahabin mai maka kuma ɗagana na farida. Abinda ya so tun nan ne Allah ya aje addu'ar nan, hakan bai samu ba sai ne ya auri ya ga farida. Dan take ce ga zance na ji shiga annabi ya ce duk nasaba yankaka ce sai dai tana na farida. Ya auri yar Zahra'u ya haihu da yar Zahra'u, noce cikin ashafa'u ka sha zancen na farida. Idan har ba a manta ba dama samu ne mai ma, fincen da bai tauye ba kan neman na farida. Siddiqu shi ma ya bida Allah bai bai ba da ya bida, shi ma Uthman da ya bida bai samu bana na farida. Suka kai wa Aliyu shawara da neman sai da Zahra, sai yake karbi shawara don tawadu'un ga farida. Ya nemi musu gauduwa suka ce mai a'a baiwa, a ce wannan tauraruwa ta wuce
ce mu yar Mahamuda. Ya je ga Muhammadu na biyu yana duki na tawabi'u, ya ce huta da tawabi'u amma kana da farida. Allahu ya ɗauro aure a inda ba wani zaure, kamshin da ya furci turare na ɗakin na da farida. Aka yi mata tabar markaba da kaya ba da yawa ba, sadaki ma Usmani ya bada aka bai wa farida. Ya iske ana zance haka da Aliyu ina barbanka, ya ce mai bari barbanka ga su don darajar Mahamuda. Aka kai ta ba da wuya ba, auren da bai wahala ba, ba za ya ki albarka ba balle na na farida. Ku tashi mu gaida amarya da ba ta bukatar kwalliya, kwalliya ke neman gimbiya don ta samu kyau da farida. Kasidar ta wani sake amarya zai yi wata ke, dukan ni'ima ta narke a gidan suna da farida. Ku sa mana dukan ganguma mu ƙara tsima bisa azama, mu girmama na Fatima mamar Shurafa'u farida. Uwar jikokin annabi sannan kuma sirrin annabi, begen ta begen annabi begen shi ya boga farida. Waƙar nan ta min dallo tun kamin in yi kumallo, sai na yi mata canjin salo don jinjina ga farida. Shikenan ga Imrana kai Imrana dan dimi zo dan busa mun okarina in dau caji a jikina na dogana na farida. Zancen sai an je lahira sannan a san matsayinta. Sara'una na farida. Ban karyata ba amma ra'ayin haka ya zama wauta. Sara'una na farida. Wallahi ko an je kiyama ba a sanin matsayinta. Sanin ta sai Allah sai kowa lidin ta farida. Ba lahira Sara'una na farida. wanda kawai ki ta za ya gano yayi asara lahira. Sara'una na farida. Dan dukkanin rama a tafukan hannayensu ta tattara. Sara'una na farida. Allah bai jin kan bawa sai ya gina na farida. Sara'una na farida. Bayanin siffofin tashin ko ka san babanta, siffofin su ne nata barwa da farida. A siffa ba a raba su, a hali ba a raba su, in kaukace ka raba su sai ka game da wahida. Mai kyan hanci da goshi mai sassaucin lumfashi, dan ba ta furta koshi guntun abinci farida. Hakika wagga magajiya wallahi ta wuce kwaikwaya, duk inda annabi ya biya sai ta duna na farida. Wasiyar nan da ya bata ta fake biya ga mijinta, daure tambayi alinata ka ji kokarin ta farida. Ta kasa umarni na yaba bata ke
ta hannuni na yawa mata da maza ku yi duba kan zaman Ali da Farida. Akwai ilimi nan sosai da na so in buɗe sosai dan ba a samu ɗaya sai wajen suna na Farida. A nan ne za ni takaita domin koyon halinta khairul kalami ka furta ma ƙalla wa dalla na shaida. Ta biyu in za ta fitowa kilamun ce kar ta yawa amma ma'anar ta to zuwa har a garin tana na Farida. Ta ɗaya da ta biyu duka danki na nufe su ki bayyana da riki ko wace da ƙarin sanki ya zara na da Farida. Bahashi mai shatanki na gurfana a gabanki sai ya ni cikin jama'ar ki don walidin ki Farida. Allahu salata ka ƙara da dukan taslimi jera mun shugaba khairul wara har irin shida na Farida. Haɗa ta da jikokinta da dukkan masu biyarta da dukkan sha'iranta su ba shi ga Ubaida. Ya sai da Zara'u Farida, Farida, Nana Farida, Yana na Farida, Yana na Farida, Yana na Farida, sai na Farida, sai na Farida, Latina na Farida, a gaida na Farida, assalamu alaiki Farida, assalatu alaiki Farida, assalatu wassalamu alaiki ya Sayyida Allah. Sokar manzan Allah Zara'una na Farida. Yar Sayyidina Mahmuda Zara'una na Farida.